الحمد لله الذي جعل التقوى سلما إلى دين المنى. سبحان من جعل المعصية بابا إلى ركابه وسدا مانعا من ذلك ما نتمناه. حمدا وشكرا يليق بجلال عظمته الكبرى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو ربنا الأعلى. أشهد أن سيدنا محمد بن عبد الله عبده ورسوله المصطفى هو أول من أمر بالتقوى. أصلي وأسلم عليه وعلى آله وأصحابه بجميع الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، فيا أيها المسلمون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما عرضت وتدعو كل ذات هم همها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الحمد لله. عباد الله، يا بايم الله، لا بد خطبنا اليوم بوديا زوا الله. لا تشوا الحمد لله الذي بوديا يتبتا زوا الله. سركي وندا يسنيا التقوى سورنسا يزما سلاما سامي ني الى ميدن منا زوا غا سام ابيدا اكي sarkaka ya tabbata ga Allah. Sarki wanda ya sanya al-ma'siyata saƙon shi ya zama babal kofa ce ila al-qabihi zuwa ga azaban nan nashi kuma da toshewa mani al-nihani ga buran darki riskan mayu tamanna abinda ake buri. Alhamdan wa shukran yalika ni bi jalali azmati a cewa godiya da kuma godiya wa'anda suka cancanta da jalala na azmatihi girman nan na Allah al-kubra wanda yake babba. Na shaidi cewa la ilaha illallah babu ilaha ubangiji an ma'budu bil haqqi illallah wahdahu shi ɗaya ne la sharika lahu wa shi ne kuma rabbuna al-a'la ubangijin mu al-a'la madauki. Na shaidi cewa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, al-Mustafa kuma zaɓaɓɓe ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ne awwalu farkon man amara wanda ya umurni bittaqwa da hadisin Allah. Na cewa sirran Allah da amincin Allah ya tabbata alaihi da Annabi da alayensa da sahabansa wa'anda suke taularu ne na shari'a ko haske ne na shari'a da wanda ya bi su bi ihsanin da kyautayi ila yawmiddin. Ma ban, bayan na yi hamdala ina cewa ya ku ƴan'uwa musulmai, ya ku ƴan'uwa mata, osi nafsi wa iyaku, ina wa kaina wasilci, ina muku wasilci bi taqwallah da tsoron Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Qur'an yana cewa ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, wannan Allah na kiran dukkanin halittarsa zuwa ga tsoron shi. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum, ku ji tsoron rabbakum ubangiji. Ya ce inna zalzalata sa'ati, ka sani girgizan ƙasar nan ta ranar tashin kiyama shayu lamari ne a zimin majiyarwa. Yau ma rana ne da ta raunaha za ku gan shi, za ku shaide shi, ke zahari kullum murdi'atin amma arda, dukkanin murdi'a mace mai shayarwa ta zahari, ai za ta shagala, za ta imanta amma arda ga ɗan nan nata wanda take shayar da shi.
ta manta da shi wata dama kullum za ta hamle rana ne wanda firgita da ke cikin ranar da tsoro da ke cikin wangar rana yakan sa dukkanin mace za ta hamle maruciya ciki ta haifi hamla abinda ke cikin nan nata za ta samu mutane bugaggu ana tafiya kamar an bugu alhaji ko ba abu ba me ya kawo haka ya ce azaba na Allah a wanga rana ka sani azaban Allah nan azaba ne mai tsanani ina nake cewa ala tarau ila almajnuna yanda ba ku tsokaci ba zuwa ga almajnuna mace mahaukaciya amma murbi'a mai shayar da ɗanta ga ta mahaukaciya ɗanta na hannunta tana shayar da shi la yashghalu hanjunun an ar-ridha haukan nan nata bai shagalantar da ita ga muran ta shayar da yaron nan nata in lokacin shan mamman ya kai inda duk wannan yake da haukanta ta bar haukan nan ta nemi ɗanta ta shayar da shi yadda ko ka yi tsokaci zuwa ga wailatul har irin masa'ib da ke cikin yaƙi latar da yaƙi da fitinan da ke cikin yaƙi ba ya hana mai shayarwa shayar da ɗanta amma rauraban ƙasa ta tashin ƙiyama ya shagalantar da ita ta manta da ɗanta ta manta da kanta tana kanta ne ba ɗanta rana ne da tarar mar'u za ka ga mutum sakrani kamar ya bugu saboda firgita ya zan ƙare da kaina alhali bai sha komai ba laisa yawmul ƙiyama ran tashin ƙiyama ba daidai yake ga sa'irar ayyam ba bal hiya yawmun rana ne wanda la yanfa'u fihi malun wala banun Allah ya sa ka fi mu dukiya ka fi mu yawan iya ran tashin ƙiyama dukiyanka ƴaƴanka la yanfa bai maka amfani sai dai wanda ya zo gurin Allah bai cuci wannan ba bai ha'inci wannan ba bai yi ƙarya ba bai yi zina ba bai sha giya ba mawane ababa da Allah ya ce a bari dukan bai yi ba ya yarda Allah Allah ne annabi annabi ne ya yi ibada shi ne wanda ya zo gurin Allah bai samu yanda yake so shi ne aka siffata shi wanda ya zo gurin Allah bi ƙalbin salimi yau ranar tashin ƙiyama rana ne da almar'u mutum ya sirru min ahihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi da kulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughni ran tashin ƙiyama rana ne da almar'u mutum zai sheƙa da gudu ga ainihin ahihi ɗan uwansa ga wannan ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya ana buga misali da cewa ƙiyama ya kai an je an yi wa mutum hisabi bayan an yi hisabi shehu ubangiji ya ce to yanzu ga zurminka ya tsere kirkinka da dada ɗaya to shiga cikin taron ƙiyama ka roƙa ko wani ya baka ɗaya ka zo ka ƙara ka zama ɗan aljanna to shi ne da mai shin ya juya kaddara sanya na ɗan uwansa wanda yake uwa uba ya sun kawo su duniya ya ce ga abin da ya cika da ni taimake ni ba ni ɗaya in je in ƙara in kuɓuta da ya ji wannan maganar sai ya juya a guje ya sadu da uwan shi haka ya faru uba ma haka nan wa sahibatihi matan da kuka zauna duniya ita ma kana ne haka gunta ta gudu ta bakka wabani ƴaƴanka da ka haifa ma ka nemi su fame ka da ɗaya sun gagara ya gagara me yasa da kullum irin minhun a wannan rana kowane mutum sha'anin kanshi nafsi nafsi yake a wannan rana ba ta uba ba ba uwa ba a'a babanka ma zai ce maka ni na kawo ka duniya ni na duba ka
ga abinda ya cika da ni ba ni daya dan nan zai juya a guje ba ta babin sheke ran tashin kiyama yawma yasarru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banih wa kullu imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni Allah ya kira ya musu rawan garana don haka ina nasiha zuwa ga ɗan uwa mu ji tsoron Allah in mun ji tsoron Allah mu bar ƙarya mu faɗi gaskiya mu yi ibada wannan abin da zai cece mu ke na cewa Allah tabaraka wataala ya faɗa a Qur'an yana cewa idza nudiya a suratul jum'a kenan idza nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'al ila zikrillah wa dharul bayt idza nudiya idan an yi kira muwazzin in ya tsaya kira na biyu kenan yayin da liman ya hau minbari mai kiran sallah in ya yi kira lis-salati saboda ranar sallar juma'a sallar da aka ce lis-salati yana nufi da shi sallar juma'a sai ya fito da ranar ƙuru-ƙuru ya ce yawmul juma'a in an yi kiran nan abinda ake bukata fasal ku gangawa ila zikirullahi zuwa ga sallar juma'a zikirullahi anan ana nufi da shi salatul juma'a wazarul bayt ku rabu da ciniki sai da sayarwa anan malama fuqaha sun ce duk wani ciniki yayin da liman ya zauna kan minbari lada ne ya yi kira ciniki duka haramu in ma an yi ambata ta shaidar cinikin abu daya ruwa da za ka saya ka yi alwala don ba ruwa wanda cinikin kurin shi aka baka dama ka ku yi gangawa zuwa ga sallar juma'a ya zo a hadisi an karɓa ga Anas yadda Allah ya tabbata a gare shi yana cewa an hori Bilal bi ma'ana rasulullah in zai yi kiran sallah ya yi kiran sallah biyu-biyu wani ikama in zai tare ikama kuma ya yi ta ɗaya-ɗaya na fusanta yadda ake yi ma'aluma sananna ce amma tarbihu ga wani farkasuwa wanda labunta min ba matsawa minu ga wanga farkasuwa din muwazzinina ga masu kiran sallah innal azan wannan kiran sallah da ake yi da'watin ne kira ne littauhid zuwa ga kaɗaita Allah kuma shi'ar kiran sallah wannan simple kenan na ahlul islam wal iman saboda haka ya zama lazimi ga mai kiran sallah masu kiran sallah su kula da hukuncen nan na kiran sallah wa an yajtanibul lahna su nisaci wasu kaima ta ɓarna da ke cikin kiran sallah kasiran ma sau da yawa za ka ji ma'abuci kiran sallah yana kira da lahani lahani wanda yake mai ɓarna wanda ke tura ma'abucin shi zuwa ga kafirci wani yazubillah Allah ya kiyaye wa hazihi al-ahadith laysat jadida wa'anda kuskuren kuwa ba sabuwar abu ba ce fakar ƙalar imam al-qarafi wa imam az-zarqashi rahimahumallah rahama Allah ya tabbata ga wa'anda shugabannin addini su faɗi zance da yuhtaraza don a kiyaye da ainihin aglas ɓarna wanda ya sta'amilu hal muwazzinun masu kiran sallah ke yi a haruha ɗaya a cikinsu majdul hamzat a ja alhamzan nan na ashhadu wannan ba a cewa ashhadu in ka faɗi haka ya tashi kan labari ya koma zuwa ga istifhami ashhadu wanda habar ne amma in ka ce ashhadu ya zama kamar tambaya kake yi wanda ba ya da kyau saniha na biyu maddul ba a buɗe ba min akbar ka ce allahu akbar ba
ayı da kyau, takai haka. Fa yantalibul ma'na, she ma'anan ya juya, ya zama kaman jami ne na kabara. Kabara wa huwa tabu, ganga, kalambu. Kalambu shine akbar, Allahu akbar, taka ce akbar bayan da kyau. Salisuha, ta uku, alwaqf ala al-ilah, sayuwa kan ilah, sannan ka ce illallah, wanda bayan da kyau, ka ce la ilaha illallah. In ba haka ba yake ba, nabi ne na ka huciya azanallah, Allah ya kiyaye. Rayuwa ta hudu, idbamul dhal, ka shigar da dali na Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ra'i, a cikin rannan na rasulullah, ka ce ashhadu anna muhammadar, ka yi idgham, ka dauki tannan ka sa cikin rannan, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka yake bukata, wanga lahani ne wurin qurra. Ta biyar, alla yantika bil ha min as-salat, wurin as-salat kaka ce hayyi ala as-salah, ba kyau hayyi ala as-salat, kamar a rinka jin tannan bakinka. In ka ce hayyi ala as-salah, yasiru du'a ila an-nas, kamar kana kiran mu zuwa ga wuta. Hayyi ala as-salah, ay hayyi, ku yi gaggawa zuwa ga wuta a azanin Allah. Allah ya kiyaye. Salisuha, na shida, an yaftaha ar-ra'a fi akbara, ba kyau, kaka yi haka. Sabi'uha, ta bakwai, maddul alif, ka ja alif min ismin lahi. Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, ba yi da kyau, ya zama istifham. Shin Allah mai girma ne? A'a, Allahu akbar, Allah mai girma ne, yanda ake bukata. Na'am. Sa'in haka wurin ta takwas, juyar da alif, alif kamar da shi ha'ul min Allah, Allah kana ha'allahu, ha'allahu bai da kyau, kakai haka. Kamar yadda wangarawa ke cewa ijaja, ba ta ijaja, izaja. Na'am. Ayyuhal mu'minun, ya ku yawwa mu'minai, hunaka khilafun waqi', akwai wata khilafa sabani wanda yake tambace a wurin ulama, wurin tayammum mutum ya yi tayammama li salatil duha, saboda sallar juma'a. An rarrabe baina istibahatil fard bit tayammum, ainihin sallah ta farilla, ka iya ka yi tayammama, ka yi sallar farilla yayin da rashin ruwa ko fitan otaci ya shiga. Wa baina istibahatihi min juma'a, an yi ikhtilaf tsakanin halaccin yin tayammama don sallar farilla da yin tayammama don sallah ta juma'a. Fa jazuhu lil awwal, na farko farilla, an ce na'am, ka iya kai tayammama kai sallar farilla. Wa mana'uhu, amma sun yi hani a wurin sallar juma'a. Me yasa? Halil juma'atu, suna tambaya su ce yadda juma'a fardu yawmiha, farilla ne na wangara nan, kan haka fayuta yamman a yi tayammama a yi ta tun da farilla ne na ranar. Liyanna ta futa, don kada ta tsere maka. Ai, ko kuwa juma'a badali ne ga salatin zuhur, fala yi tayammam. In madari ne na sallar juma'a, na sallar azafar, ba a yi taimama ba a yi sallar juma'a. La'annahu in fatahu, saboda in farilla na juma'a ya tsere maka, lam yafutu waqtu zuhur, lokacin sallar azafar.
bata tsere ba, ita ce asali kan haka in Juma'a badali ne ga ainihin sallar azhar, ba hanya ka yi taimama ka yi sallar Juma'a, ka barta ka yi sallar azhar. Haka waɗanda malama suka nuna, amma in ka duba cikin durassamin ka samu shakin muna cewa matsala wannan yana ratsawa da fi man inda huma, wani wanda ke da ruwa in ishtagala bihi, inda zai shagala da yayi azhar nan fatahul juma'atu, Juma'a ya tsere mai, wa in tarakahu, in kuma ya bar azhar ya yi taimama adrakaha ya samu Juma'a. Wa amma man laysa ma'ahu ma, wanda ba ya da ruwan, fa hadha wannan yusalli ya yi sallah bi tayammum qawlan wahidan. Abinda ya nuna ke ina cika hudura na ma'akun da hikaya biyu, amma zamani ba zai sa maha ba, dan zo da daya a ciki. Shine sayyiduna Ali yana da mas'ala wadda ake ce da minbariya, mas'ala minbariya kana ala Ali. Sayyiduna Ali ya kasance akan minbari ya to yana hutuba minbarin nan na Kufa, fa qala yana cewa alhamdulillahi allazi yahkumu bil adl qat'a wa yajzi kullu nafsin bima tas'a wa ilayhi al-ma'ad wa ruj'a. Fakata ahu man qala, shewani ya yanke mai hutuba yana ce masa mata rajulun, wani mutum ya mutu an imra'atin ga mace ya bar mace, wa abawaini ya bar uwa da uba, wa ibnataini ya bar ƴaƴa mata biyu, kan nasibul mar'a, matan nan na aure nawa ne rabon ta wurin gado, ka ji balaga inda duniya ya sallama masa yi alike. Fa ajaba al-imamu qa'ilan yana cewa sara sumunha tis'a, kaga ya fara hutubar nashi da ainihin a da zai amsa jawabin ma sai ya ce sara sumunul mar'ati tis'a, rabon wanga mata ya zama kaso tara, bi ma'ana za a raba abin nan cikin dukiyan abin da uku shi ne kaso tara, in an raba a bata shi ne rabonta. Wallahi juma'atul qadim yaf'alu llahu ma yasha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.